Wannan kore-koren da ake miki bari na baki shawara tun da dama aikin ki ne bankaɗawa, su kika ki bankaɗawa. To me zai hana ki bankaɗa musu kawai don ki samu ki zauna lafiya tunda kina son zama a inda suke kuma kina son zama da su kuma kin ga harkar nan kina bankaɗawa. To kawai ki bankaɗa musu su iba a wuce gurin ki zauna lafiya a daina miki wannan korar karnukan ta yau daban ta gobe daban tunda harkar nan ke kin sani na sani kina bankaɗa kawai ki bankaɗa musu a wuce gurin ki zaman ki lafiya duk gura uban da zaki ba uban da zai kalle ki amma ya za a yi sun san cewa kina bankaɗa wasu kuma ki kama guri ki rufe shi bam kuma ki ce za ki zauna lafiya kuma ki ce za ki abin da ranki yake so ne ba idan har ba za ki bankaɗa ba you have to go you know. Tabbas na ga shi ne hakikanin abin da Murja kunya ta fito tana gaya wa Samha akan korar da aka yi mata a Kannywood. Bayan dai wannan jaruma ta sha sassaka a kafofin sada zumunta daban-daban, shine ita ma Murja kunya ta fito take gaya mata wannan magana akan cewa ta je ta yi ga abubuwan da ya dace ta je ta yi, wanda da yawa shi ma ya ɗau hankali yadda abin har ya kai ga hatsaniya a tsakaninsu. Shine naga ya dace na kawo muku wannan faifan bidiyo namu na wannan gida mai albarka na official Ado Gwanja TV. Dama na gaya muku har kullum inda kuna tare da official Ado Gwanja TV ba za ku rasa dukkan wani labarai wanda ya shafi Kannywood ma da ma jaruman masana'antar Kannywood, kama daga kan mawaka da 'yan fim ɗin da ma kowa da kowa. Ita dai wannan jaruma Samha ta fitar da wani faifin bidiyo ne wacce ta shiga wacce bata dace da ɗa'ar addinin musulunci ba, wacce har shugaban Kannywood ya gani, wato Malam Abba na Abba Al-Mustapha, wanda a lokacin ne ya yi yunƙuri ya ce ya dakatar da ita na tsawon shekara 2, wanda a lokacin abin ya ɗau hazo a social media, ya yi ta yawo ana caccaka jarumar, gani ake bai dace ba da ta yi wannan shigar tana musulma, shi ma har aka ga bai dace ba akan dakatarwar da ya yi mata. To shine fa abin yayi ta ɗaukar ɗimi, ita ma Samha ta fito ta yi bayanin da ya dace. Kwatsam shine ita ma Murja kunya ta fito take wannan bayanin. Ka biyo ni ta cikin wannan bidiyon domin jin bayanin ita kanta Samha, ka ji ƙalubalen da ta fuskanta bayan ta saki wannan bidiyon. Hakika dai gaskiya harkar Kannywood akwai ƙalubale a cikinta, a yadda ta fito take faɗi. Insha Allah in dai kana tare da official Ado Gwanja TV ba za ka rasa dukkan wani update da ya shafi Kannywood ba. Kar a manta a danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ku gani. Ku kasance da official Ado Gwanja TV domin samun update a